Sunana DJ Mansur. Ku ci gaba da sauraron remix na DJ Thomas da ke garin Algarno, Yobe State. DJ Thomas, sake mana kiɗa. DJ Thomas, sake mana kiɗa. Wato dai kowa nan shi ce yake shi wai jan wuya ne ba? Sunana DJ Mansur. Subscribing na YouTube channel na DJ Thomas, sake mana kiɗa. Garin Algarno. Sauraron wannan DJ Remix daga DJ Thomas.
kuma rayuwa da so misali daina kama da a mafarki. Samari ne haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki. Mata ne haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki. Masoyi yana da rana, masoyi yana da rana, masoyi yana da rana, masoyi yana da rana. Kuna sauraron wannan DJ Remix daga DJ Tommy's. Mun gode. Masoyi ake zama galau sanan na ji duniya abun mai kaunar ka za ka ce salam abin duniya kudo sun fana'un kamar kiɗan alam to ni ma masoyiya zan bayyana miki na zama galau to jirgin masoya za ka wuce zo ka karbi sabona da na tare gayya wasiku ne za ka kai wa mai sona wayo da rayuwa idan da masoyi tana yawan daɗi idan an rabo da juwana wahala za ta tashi mai fadi a dan ba ka kafin a baka ruwa amma ba su ma daɗi zancen mazan jiya ban so ne ko in ce da ko daɗi kifin cikin ruwa na san ki jarumar mata sirrai da tsaunuka sun shaida kin shigo tunanina DJ Tommy's sake mana kiɗa. Sannadinsa ba hauki idan na yi bakin ciki ki ce mini in zo gidan kuma yaki kiɗan ba na tallafi domin kaunar ki ta yi min zirgi a domin kuke kishi mu bar gulbi kin gafar da mayafi kiɗan dai na tantama in dai kaunar ki ce a kenaki dukkan abin da zuciyar ka ta soto yana hannun dama kin yarda yanzu na darke to za ki minna alfarma ki taso mu je gaba mi addu'a dan mu samu dama mu kore bakin ciki mu samu fitila mu haske kowa sannan mu dandana mai zaki ne sai mu ba kowa gani da ke masoyiya zamu hidimta maso kwarai kwarai duka abin da kana ce ya zama kin ji shi babu sonar bayan mu ta kici da suna na so ki so na kara doya baki da dai kaɗan bayyana yanda kaunar ki ta yi a zuciya sai in yi biki albishir da ta ji a tona wadda gaba ɗaya DJ Tommy's sake mana kiɗa. DJ Tommy's maganin gayu. DJ Tommy's Remix ɗinka yana taɓa ni. Kama da madara yake shi masoyi yana da gaggawa wani gire yake da sokawa ni kuma so kama da kura yake so bai san wata kara ba ba zai yi raga wa kowa ba kullum tanadin kushewa yake so ɗan baduwa a kan gulbi kowa bai ganin shi da aibi ni kamar sa hannu ma duk muke so akwai yawan tsawa ga shi zai yi sata ka gaggawa limana ga sanya haruwa yake so ne bakin duku zalla a fakai ta zai ma illa Kuna sauraron DJ Tommy's da ke garin Algarno. makarantar sako akwai girma ɗaliban ta har da gogarma shi ma so saka shi kuka yake so ya wuce zuma daɗi zai sa ka dinga karaɗi daga kaɗan dare shi su ma ake ta saba kwatantawa da farin ciki da rusawa mai yi wasu zai gane soya yake Ni ne DJ Tommy's. ba a za a ya bar guragu ba wajen so akwai cikin fuffuke ba za ka rabe ga yara ba wanda ba so ta yara ba su ba za barar da su so yake
DJ Tomis remix naka na taba ni. Gari na so akwai fadi kai gudu ya saka ka fadi inda bai so ka bar shi hakan yake. So na da masa dauki in yana fada da sayaki ko zaki saka shi kaura yake. So na iya raba abota in har zaka ka kai wauta shin ya zuciyar mai soya take. Ni dai iya tunani na mai sowa mai gurin kwana dan ba maganin shi ya yake. Guguwar shi ta taso ka tashi ko da ka taso ka biye masa to shi ne yake. So yana rufe idani na sani, so yana rufe idani na sani. Sauraron DJ Tomis da ke garin Algarno.